in ka ji tsoron Allah, Allah shi zai zama shehunka, ya zama malaminka, ya zama mai tarbiyyarka, ya sanar da kai kowane irin ilimi, ba ma irin ilimin 'yan adam ba, ya sanar da kai na 'yan adam ɗin, ya sanar da kai na shaidanu, ya sanar da kai ilimin sama da ƙasa, ilimin na farko da ilimin na ƙarshe, ya sanar da kai ilimin science, ilimin fasahohi, ilimin mukanan duka ya sanar da kai. Wa ya faɗa? Shi ya faɗa. A ina? A surar Baqara. Kamar ya wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah ya sanar da ku. Bas, as simple as that. Kawai ji tsoron Allah, Allah ya zama malaminka na ilimin kowane irin abu. Da kai sai ka je makaranta ka yi specialization akan wani kuma subject, ya zama mataki, kana nazire, kana firamare, kana sakandare, kana jami'a, kana wane ne, ka digiri na ɗaya, digiri na biyu, waye farfesa. Shi gaba ɗaya zai haɗa maka da kan shi ilimin komai na addini, na duniya, na ruwa, na ƙasa, ilimin dabbobi, ya sanar da kai da kanka.